Gaskiya mutane suna mun tambaya akan ya tsarin group naku na VIP yake tafiya. To yanda tsarin group na VIP mu yake tafiya yau na kawo muku kaɗan daga ciki. Gaskiya idan babu ka cikin tsarin group na VIP to akwai ragowar kallon fina-finai a gunka. Wa'annan duka da kuke gani fina-finai ne waɗanda suka fito a jiya Laraba kuma suka yi mugun kyau. A nan zan muku wani ƙarin bayani ga mutane da suke tambayan yaya ake yi ana kallo direct. Idan za ka yi kallo direct, yadda za ka kalle ba tare da ka yi downloading ka sauke ba a wayarka. Bari mu je ga maganar mu kai tsaye. Wa'annan da kuke gani bidiyoyi ne waɗanda za ka iya kalla ka yi downloading ka sauke a wayarka. Fatan dai kuna tare da ni kuma kuna saurare na. Yanzu za mu je a kan link wanda nake magana a kansa. Asali wanda kake gani wannan da na gewaye haka. To shi ne link. In ana maganar link wannan shi ne link wanda ake turawa ta WhatsApp. Sannan idan an tura maka shi ta WhatsApp, za ka yi downloading ɗinsa ta Mega, application ɗin Mega. Za ka sauke Mega a wayarka. Sannan idan kana so za ka yi downloading ɗinsa a ciki. Idan kuma baka so za ka kalla direct ba tare da ka sauke shi a wayarka ba. Idan kallo kake so, idan kuma kallo kake son ka yi har kuma ka sauke a wayarka, to shi fa application na Mega ciki za ka yi downloading ɗinsa. Na gode. Ga masu buƙatar shiga wannan tsarin, ga nambobi nan guda biyu da za ku tuntuɓe mu a samansu. Na gode sosai, ina matuƙar godiya ga bibiyanmu da kuke yi.